To fa shekarar 2020 ta zo da matsalar coronavirus kuma ta tafi. Amma ita kuma shekarar 2021 tana so ta fara mahamshakin mai kudin nan, wato namba ɗaya a Afirka kuma namba ɗaya a duk baƙaƙen duniya, Aliko Dangote, da wata irin ibtila'i ko kuma in ce bala'i. A inda da farawar shekarar wata mata mai suna Bai Lewis ta saka hotonta da na Dangoten a shafinta na Instagram, yayin da ta yi wani takaitaccen sharhi dangane da hoton. A cewar ta, duk da cewa hamshakin mai kuɗin wato Aliko Dangote ya yaudare ta, amma ta ƙare da shi ta hanyar koyon yadda za ta samu ci gaba a kasuwanci. Bayan haka ta ƙara da cewa a shekarunta na 33 a duniya ta yi soyayya da baƙin mutumin da ya fi kowane baƙi kuɗi a duniya, sai dai ya yaudare ni, inda ya karya min zuciya har su sama da 1000. To fa ana hakan ne kuma wata ita ma ta sako bidiyon ta da na Dangoten, inda ita ma take ikirarin cewa ita ma Dangoten ya yaudare ta, sannan kuma nata hoton ma ya fi muni, domin kuwa ita nata hoton har da tsaraicin Dangoten ya nuna. Irin wannan tozarci har ina, me za ku ce dangane da wannan abu da ke faruwa da wannan hamshakin mai kuɗi kuma musulmi sannan kuma ma bahaushe? Ku yi comment. Kada ku manta ku danna mana subscribe domin samun wasu ƙarin labaran abin da ke faruwa a Najeriya kai har ma da wajen Najeriya. Ku huta lafiya.